Osi godiya nake gun sarki jalla wahidin ni baiwa ga ta kamini dan usi godiya nake jalla wahidin godiya nake na yi hamdala a huce haka na ce kawai a huce haka dan usi yake zantuka na bizon ku riga kun sani ba a ja da ikon Allah maki san gani ya koma kasa na tsaya da kai mai duka abin dogaro na Allah na sa sai rasul shi ne a nan cikin zuciya ta ya fallasa kyan halin ka zai sa a so ka ga shawara ta kai mai dagawa ka da ka gode wa Allah shi za ya kara kana yaninka na ji daɗi shi ne gari ne na saba wannan aikin wuya ne mujiyan mutano daga maku makiya ku gane farko da Allah wa habu ku makiyan mu yan fuffuka ne yan fuffuka ne na ce yan fuffuka ne yan fuffuka ne akan so shi ne gida ne shi ne gida ne makwanci ke da riba inda kayo shi ka iske zaba kai riko da Allahu rabbado za ka sama suke gaban ka ne hakuri ko baya na dama duniya ku ce min labari to za ta zo ta zamto tarihi ayyukan masu ne a fari ku yan uwa mu shuka alkhairi su za su zama suke gare mu duniyan gabata da tabbas rayuwan gabata da tabbas ko ba za mu kai babu tabbas yan uwa mu shuka alkhairi mi sallaka da zakka mu dace dan amana na gaida zango shawarar ka ta sani karko gani nan kwana iske mako Allah da zamani gare kai kariya a duk lamarin kai gamji mai jura duka sana da sassaka ba su karka ilimin ka hankaltuwar ka shi za ya sa ka gane waninka dindimi alamu na kuka da kwara shi ake yin ta saka ake yin ta saka aka yi sar Muhammadu na da ransu za a yi komai Allah ka yi mana ya Allah da mu a danza misalai yiwa farar tafiya ga ɗan mu tana fitar da farin mai to neman kuwan gajiya makiya jiki na girma a sai da ku muka gane abin muna yin kyau ma na gaba ya yi gaba yan muna guni yan gulma jikinmu ya yi fresh sai ba muke bara ma Allah ku ƙara tsare mu game bidar mana shari a ko'ina